سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مولانا mazharin shehu a cikinmu a wannan bigire khalifa daga cikin khalifofin shekul islami wa sa'adatul anam maulana al-imam al-akbar al-sheikh Uthman Nuhu Sharubutu wanda da izinin su ne aka zaunar da mu a wannan wajen. Wannan waje ya albarkatu da manyan bayan Allah kamar yadda aka gabatar, wanda ba za a iya wucewa ba ambace su ba. Guggonmu, mamarmu, a shekha Ummu Hani, ‘yar shaihinmu. Jama'a, a daina rabo, ya kuke haka ne don Allah, ya ba da dabi ne. Kan Ibrahim, kowa ya bar wurin. To ya isa don Allah a natsu, haba, ya kuke mana haka ne. Gaisuwa gare ta gaisuwa ne ga dukkan iyalin Shehu radiyallahu anhu wanda suke nan wajen. Sayyidi Sheikh Ibrahim ibn Sheikh Muhammad al-Nasir ibn Sheikh al-Islami wa Sa'adatul Anam da sauran zuri'an Shehu radiyallahu anhu wanda suke wannan wuri. Har yanzu muna tare da babanmu, malaminmu, wanda Sayyidi Aliyu Sisi Babul Hadara, Allah ya kara masa yarda, ya ɗan uwantar da shi ga shehina Maulana Sheikhul Islami Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. Ina nufin a Sheikh Abdullahi ɗan Sheikh Muhammad Al-Mushri. Shi yana daga cikin sirrinsa ƙasidar da Shehu radiyallahu anhu ya rubuta ta ƙarshe a rayuwansa cikin marfiyan mahaifinsa ne, kuma a ciki Shehu radiyallahu anhu ya yi mashi damanan wannan jihadin da jiddin da muke gani a ciki. Mata a cikin Shehu radiyallahu anhu ya ambace shi, wanda ita ce ƙasidan Shehu radiyallahu anhu ta ƙarshe a Muhammadu Nil-Mushri a taka himamu. A cikin Shehu radiyallahu anhu yana faɗin masa a hajiya shammir lil ma'ali muthabiran wa ishkabiran id anjabatka kiramu. Wannan hajiyan da Shehu radiyallahu anhu ya jingina wa kansa shi sunan shi alhaj, amma anan sai Shehu ya ce a hajiya alhaji na, to wannan alhajin Shehu ne radiyallahu anhu, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya faɗi a wannan kasidar ta ƙarshe a cikin rayuwarsa. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana. Wakilin mai martaba, wanda ba don ya zo don wakilin mai martaba ba ne, shi kansa ya isa ya zama babban shugaba na wannan taro, ko babban bako na musamman a wannan taro, shine mai girma Talban Kano Alhaji Ahmad Ibrahim Matawalle, wanda mun ji dai yadda karatu yake fita daga cikin halshensa a lokacin da yake magana. Sai dai ba abin mamaki a cikin wannan, domin mu dama sarakunan da muka sani sarakuna ne malamai. Sarautar da muka sani dama asalinta sarauta ce ta ilimi. Wannan rawanin da muke gani a kansu rawani ne na karatu. Alkyabban da muke gani a jikinsu alkyabba ce ta ɗariƙa. Wato idan mutum ya kai isa matuƙa a cikin lamarin ɗariƙa, ya kai masa ijaza, sai a bashi wannan alkyabbar wanda asalinta firƙa ce ta tasawuf, a naɗa masa wannan rawanin wanda rawani ne na ilimi. Da haka babu mamaki abin da muka ji a bakinsa, balle kuma asalin da yake wakilta Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana da kwanciyar hankali a cikin sarautansa. Allah ya bashi sirrorin waɗanda yake gado kakanninsa masu albarka. Mai girma sarkin Hausawan Agege, sauran dukkan manya a yafe mun, ba zan iya ambatan kowa da kowa ba, amma kowannensu ma'abucin makami ne mai girma kwarai. Shugabannin wannan kungiya mai albarka Abna'ul Faida, wanda yake babu shakka kamar yadda aka faɗi, muna fatan wannan shaidan na mutane ya zama shaida ne na Allah subhanahu wata'ala. Maulidinsu da suke shiryawa, wanda yake mu ma ɗaya ne daga cikinsu, mu ma daga cikinsu muke. Wata wannan maulidin yana cikin maulidai mafi girma wajen irin watan girman bayin Allah da yake tarawa. Maulidin da Maulana Sheikh Uthman Nuhu Sharubutu
Allah ya kara masa yarda yake sharrafawa da hadartansa shi kan shi maulidin da yake tara malamai daga dukkan sassa na wannan ƙasa, wanda yake gaskiya idan za a yi ladabi abin da ya dace a ce da irin wannan maulidin shine a yi kamar sati ɗaya ko fiye da haka ana irin wannan zaman, domin ina hango malamai da dama wanda kowannensu aka ce an ba shi dama ya zo wannan waje ya zauna to ya isa ya shayar da mu tun farkon dare har asuba ba a gaji daga abin da yake faɗi ba, kuma baya cikin ladabi suna zaune a tsawaita magana alhali ga dare ya riga ya tafi, amma da yake da izini ne shi yasa ya zama dole mu taso mu faɗi wani abu da izinin maulana al-imamul akbar wanda ya izinin a ce wani abu, kuma magana baina yadaihim, wata idan muna magana wani lokaci mukan so mu magana suna zaune, domin magana suna zaune kamar riwaya ce daga wajensu. Idan aka yana magana din suna zaune domin nau'o'in riwaya kala-kala ne. Akwai riwayan da kai kake magana kake karantawa wanda kake riwaita daga wajensa yana saurara, to sai zama muna irin wannan riwayar ce ta muna karantawa wanda muke riwaya daga wajensa yana saurara. Allah ya kara masu yarda, ya kara masu kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gaskiya ba ni da wani abu da zan faɗa kamar yadda shehin mu ya faɗa, hal gadara shu'ara min mutaraddami, ko da yake shehu radiyallahu anhu ya faɗi cikin waɗannan mawaƙan wa man rama darkal wasfi aidan qad aktharu walakinnahum qad gadaru mutaraddama, da yake cikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yi kaman ba a yi ba, watan an yi iyayi don a riski wasfin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma wancan tambayan da an tara tubnu shaddad al-abasi yayi al-gadara shu'ara min mutaraddami, shehu yace idan maganar ba cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bane ma gadaru mutaraddaman, amma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gadaru mutaraddama. To kuma amma dai ni din ba ahalin da zan iya riskan wannan mutaraddaman da suka bari bane, illa dai da izinin su kawai za mu dan faɗi abu cikin minti 5 zuwa 10 saboda a sami daman bayar da waga sauran jagorori da suke zaune domin mu amfana da abubuwan da suke faɗa. Babu abin da mutum zai isti'inasi da shi idan zai magana cikin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kaman biography din sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Biographin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine alqur'ani mai girma, kitabullahil mastur, da yake dama Allah subhanahu wataala yana da littafai guda biyu, kitabullahil manzur suna cewa alkaun, amma a hakikansa shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai kuma kitabullahil mastur shine littafi alqur'ani mai girma wanda na Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa kana khuluquhul qur'an sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dukkan malamai suka tabbatar cewa alqur'ani mai girma gaba ɗayansa magana ne cikin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cikin ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cikin sanar da halitta qadri da miqdarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ina mutum ya ɗauko cikin alƙur'ani magana ne cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mara iyaka, amma zan so in ta'aliki kaɗan a cikin faɗin Allah subhanahu wataala a suratul fathi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wannan ayar ko waɗannan ayoyin guda biyu suna nuni kamar yadda sauran ayoyin alkur'ani suke nuni da matukan girman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wannan ayan manzan Allah subhanahu wataala yana gaya mana wato yana jingina aikowan zuwa ga kansa, inna arsalnaka, mun aiko ka. A wani waje Allah subhanahu wataala yana jingina zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kansa, wato anan Allah ya zama shine fa'ilin aiken. A wani waje Allah subhanahu wataala na maida manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa'ilun zuwa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasikum, kamar yadda Abdullah ibn Qusayt al-Makki ya karanta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maku zuwan ga nan Allah subhanahu wataala ne yana ga mana min anfusikum, ya zo maku daga nafsunku, daga cikinku. إن الله اصطفى من ولد إسماعيل كنانة واصطفى من كنانة قريشا واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم
fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, kamar yadda muka ji daga bakin babban malamin mu Sheikh Professor Abubakar ya gawal ya kawo mana hadisin asalin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake hadisi ne yana cikin musannaf Abdurrazzaq, kamar yadda malamai suka faɗi yana cikin aljuz'ul mafqud min musannaf Abdurrazzaq. Hadisin da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wani sahabi ya tambaye shi, mata kunta nabiyyan ya rasulullah, qala wa adamu bainar ruhi wal jasad. Wannan riwayan ita ce mafi inganci cikin riwayoyin wannan hadisin, wa adamu bainar ruhi wal jasad. Riwayan wa adamu bainar tini wal ma'i ko bainar ma'i wat turabi da sauransu a riwayoyi ne wanda a isnadi ba su inganta ba, amma wa adamu bainar ruhi wal jasad riwaya ce wanda tabbatacciya. Imamu Ahmad ya ruwaice ta, Ar-Ruyani da sauran Ibn Abi Shayba a cikin Musnad ya ruwaita, kuma imma gaba ɗaya sun inganta wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watan annabcinsa. Duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka shahidan, ko wannan ayan inna arsalnaka shahidan yana nuna mana tabbacin wannan riwayan. Wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi yana mai shaidawa. Akwai banci tsakanin shahidan da shahidan. Idan aka ce shahidan shine wanda za a yi a gaban shi, don in ka ba da shaida ba a yi a gaban ka ba, ka yi shaidan zo. To Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don duk abin da za a yi a gaban shi tun farkon halitta. Shi yasa zaka ji Allah subhanahu wataala a wurare da yawa yana gaya maka alam tara ila rabbika kaifa madda zilla, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara, irin waɗannan da dama Allah subhanahu wataala ya ga manzo Allah, shin baka ga yanda Allah subhanahu wataala yayi kaza ba, baka ga yanda Allah subhanahu wataala yayi kaza ba. Duk da a zahiri za a ga waɗannan abubuwan an yi su ne a yanda mutane ke faɗa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma shi Allah subhanahu wataala yana tabbatar da hadartan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin waɗannan abubuwan gaba ɗaya, kamar yanda ya zo a cikin inna arsalnaka shahidan, watan dan ka halarci duk abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi tun farkon halitta, domin ranar tashin kiyama wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo ya yi shaida. Kaga ash-shahada kenan shahidan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bada shaida ranar tashin kiyama akan abin da yayi mushahada shahidan. Inna arsalnaka shahidan, wato mun aiko ka don ka halarta, ka zama mai shaida, ka zama kana ganin dukkan abin da ake yi ana yi a idonka sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa mubashiran ya Rasulallah, ko da yake shahidan anan kamar yadda muka ce wannan shahada ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine a wannan makamin. Waninsa yana ta'ahuli ne zuwa shahada, kamar yadda malamin mu Sheikh Professor Abubakar ya gawal ya ishara zuwa ga wannan nukta. Mu duka kar mu je kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a, anan Allah subhanahu wataala yana ahala mu ne, yana mana umurni ne mu ta'awuli zuwa maqamu shahada, mu kai maqamu shahada. Shi kuma maqamu shahada ɗan uwa ba za a kai shi ba sai an sami ainihin fitamin da ake nema, watan sai an fita daga dukkan, domin ka zo kana shaida akan abin da baka kai wannan makamin ba. Duk da yake dai malamai, ko da yake malaman tafsiri gaba ɗayansu sun ci abin da ake nufi wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan anan ana nufin mafi alkhairi. Ai wa kazalika ja'alnakum khairal kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Watan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku mafi alkhairi. Menene wannan khairiyya? Wannan nukba ce da za ta amfane mu gaba ɗayan mu, wato so da yawa alkhairin gaba ɗaya, kamar yadda Sheikh yayi bayani, ya sha bamban fa da alkhairin ɗaiɗaiku idan an ware mu. Kwatankwacin azuzuwa, idan aka ce wannan ajin walillahi mathalul a'la sun fi wancan ajin ƙoƙari, ba yana nufin kowane ɗaya daga wannan ajin ya fi kowane ɗaya daga wancan ajin ƙoƙari ba. Saboda idan ka shiga cikin jama'a gaba ɗaya cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji irin yabon da ake wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan dalili ne da za ka ƙara ƙoƙari, ka ƙara tashmiri ala sa'adil jaddi, ka ƙara himma domin ka kai irin muƙamin wanda ya cancanci zamowa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ka sami cikakken fiqami, watan wanda ya zama ya raini ya ‘yantar da kansa daga
dukkan saban abinda Allah subhanahu wataala watan sabon Allah subhanahu wataala abinda suke ce mafi qamul jawarihi min al mukhalafati shar'iyya ka zama duk abinda Allah subhanahu wataala ya hana ka guje shi gwargwadon iko mu zama masu gudan abinda Allah subhanahu wataala ya hana mu zama mun tsarkake zukatanmu fitamun nafsi min al-ahwa'il bahimiyya ko ash-shahawatin nafsiyya ka zama ka tsarkake zuciyanka ka tsarkake ranka daga abubuwan sha'awa mai girma. Sarkin agege sarkin Hausawa agege ya faɗa mana sako mai muhimmanci. So da yawa muna faɗin ga munan mu ne kaza wajen da'awin makamai da sauransu, amma mun bar zukatanmu sun cika da wato dattin wannan baya son wannan yana baya son ci gaban wannan yana fushi da wannan. Duk waɗannan dattin sai mun kankare su. Thauban ya rawaita hadisi ingantacce daga Thauban, ina zaton hadisi yana cikin Ibn Majah bi sanadin sahihin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa inna ya'ti ba'dun nasi yawmal qiyamah wa lahum wa hasanatuhum mislal jibal ko mislul jibal fayudhibiha Allahu haba'an mansura. Yace wasu mutane za su zo ranar tashin kiyama suna da ayyuka, kyawawan ayyuka kwatankwacin manyan duwatsu, sai Allah subhanahu wataala ya watsar da su zama haba'an mansura. Mun san haba ba, irin abin da aka haska toci da kake ganin shi din nan a cikin haske, kaga bai kai komai ba, mafi wulakantar rashin nauyin abu, haka za su watse a cikin iska. Thauban ya ce sifhum lana ya Rasulallah, jallihum lana hatta na arifahum. Ya ce ka sifanta mana su, ka ba mu sifan su mu san su. Ya ce mutane ne suna sallah kamar yadda kuke yi, suna qiyamul laili, suna zikiri kamar yadda kuke yi, amma ba su kiyaye halshen su daga fadawa cikin mutuncin mutane, suna yi da mutane, suna batanci akan mutane, suna faɗin maganganu marasu kyau akan mutane ƴan uwansu. A dalilin haka kamar yadda muka sani a hadisin Abu Huraira ko mutane za su zo ranar tashin kiyama, Allah subhanahu wataala ya karɓe duka ayyukansu ya raba ma wasu bayi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye harshen mu daga fadawa cikin a'rad din wasu bayin Allah, mu bar harshenan mu su zama ratiba kullum cikin ambatan Allah subhanahu wataala. wannan shi zai ahala mu kai makamin shahadan wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas. Ba wai kawai da da'awi da magana bane ake samun wannan shahadar da Allah subhanahu wataala ya sanya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akanta. A'a nan kila yana daidai da faɗin Shehu radiyallahu anhu, wane ne almajirin nawa a cikin ku? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai albishir ne. Wata Allah subhanahu wataala ya aiko shi mai albishir. Albishir ɗinsa sallallahu alaihi wasallama sai da ya kai kamar yadda muka ji a bakin Sheikh Professor Abubakar ya gawal, sai da ya kai har za ka ɗauka babu yadda za a yi wani, ko da yake dama akwai wani majisubi ko Husayn ibn Mansur al-Hallaj wanda ya taɓa faɗin cewa shi kam a ganin sa rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wuce Allah ya kona wani ko da Fir'auna ne. To amma abin da bai riska ba a nan wajen, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake faɗi, Allah subhanahu wata'ala ya sifanta kansa inna Allah bin nasi la ra'ufun rahim. Allah subhanahu wata'ala rahamarsa da ra'afarsa ga mutane gaba ɗaya. Amma a nan cikin wannan ayan da muka karanta ɗazu na ayan suratul tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahim. Bil mu'minina ra'ufun rahim. Ra'afa, domin ra'afar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rahamarsa ita ce ta kai wanda ya inkari, wanda ya ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wuta. Muhimmin abin da nake so in faɗi a nan wajen dai, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi mai albishir. Ya yi albishir har sai da ta kaiwa za ka ɗauka babu wanda zai shiga wuta a cikin al'ummansa. Ko da yake wani hadisi ma ya faɗi ƙarara, ummati hadhihi marhuma laysa laha azabun ko laysa alaiha azabun fil akhirah azabuha kulluha fi dunya wa azabuha fi dunya az-zalazilu wal fitanu wal qatl. Wannan al'ummar tawa al'umma ce a bar jin kai, ba ta da azaba a lahira, Allah ba zai azabtar da ita ba a lahira. Dukkan azabanta yana nan a duniya.
shi kuma azaban a duniya bai wuce dai fitintinu wahalhalun rayuwa da matsalolin rayuwa da ɗan adam yake shiga ba. Dukan mu mun san hadisin Bukhari da Muslim wanda Allah subhanahu wataala yake faɗin shafa'an nabiyuna wa shafa'a almala'ikatu wa shafa'a almu'minuna wa baqiya ko walam yabqa illa arhamur rahimin. Allah subhanahu wataala zai ce masu annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, mu'minai sun yi ceto, wanda ya rage shine mafi rahaman masu jin kai shine Allah subhanahu wataala, sai ya fitar da wasu mutane daga cikin wuta wanda ba su taba aikata alkhairi ba. Ba su taba aikata alkhairi ba. Ko da yake malamai sun yi maganganu akan abin da ake nufi da ba su taɓa aikata alkhairi ba, wannan dai duka fahimtar malamai ne da ƙoƙarinsu wajen fassara da haɗa nassoshin hadisai mabambanta da ayoyi don kada a sami watan saɓani tsakanin nassoshin alƙur'ani da ayoyi kamar hadisin mutanen da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka tambaye shi kan ibadansu wabdu abdul qais. To da dai hadisai da dama wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake albishir din manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kala ne. Akwai albishir ga dukkan al'umma irin wannan, dukkan al'umma na kullukum yadkhulul jannata illa man aba qalu wa man aba ya rasulullah zuwa karshen hadisin Abu Huraira da muka sani wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa ka je duk wanda ka gamu da shi ka gaya mashi na bashi aljanna. Hadisin Mu'az ibn Jabal man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Ya Mu'az ibn Jabal ko hadisin Bukhari da Muslim a ƙarshe yace afala ubashirun nasa fa yastabshiru qala la idan yattakilu ko la tubashirhum fa yattakilu. Watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a'a ka kyale su dan yi aiki dai saboda kada su shantake da jin sanin fadin rahman Allah, wanda Shehu radiyallahu anhu yake ga mana law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqa shurura dahikan insanu, saboda fadin sanin rahman Allah subhanahu wataala yasa su shantake daga aiki. Domin idan suka sami irin wannan to sai kuma Allah ya jarabce su da gururul amani, wanda Allah subhanahu wataala ya bamu labari a cikin suratul hadid ko yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu duruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adhab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinnakum فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. sai mutane su zama sun shagala da watan gurur, ai mu ne masu kaza, ai mu ne masu kaza, mu ba mu. Shi yasa Shehu Tijani radiyallahu anhu yake cewa dukkan albishir din da yawa almajiransa yana da sharadi daya, dukkan za su tabbata amma da sharaɗi ɗaya shine rashin amincewa makrullahi subhanahu wataala. Kada jin wannan albishir ɗin cewa almajirin Shehu Tijjani in ya karanta salatul fati ɗaya za a halitta masa mala'iku 1000 kaza masu halshe adadi kaza za su yi mashi koko karanta alqur'ani yana da lada kaza, ko wanda ya shiga ahadin Shehu Tijjani yana da makami iri kaza. Kada wannan ya sa ka rage ƙoƙarin ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shigar da mutane da'iratul fadli, mu duba sayyidina Uthman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a duniya yake faɗa masa cewa daga yau an rufe littafin ka, banda sayyidina Uthman duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da aljanna haka ne, amma misali ne sayyidina Uthman. A duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga yau an rufe littafin ka, ba a ƙara sauran rubuta maka wani zunubi. Amma sai mu ga yaya rayuwar sayyidina Uthman ya kasance bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa sayyidina Usman ma darra Usmana ma amila ba'da al-yawmi. Ya kasance sayyidina Usman ya ci gaba da himman ibada, ya ci gaba da neman kusanci da Allah har ya shahada yana cikin karatun alqur'ani mai girma. Har lahazan da zai koma zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga Allah yana cikin karanta alqur'ani mai girma aka shahadantar da shi. Bai ce ai shikenan tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun ba abin da zai ƙara cutar da ni na mummunan aiki daga yanzu, bari in shantake in rage aiki. Abin da Shehu radiyallahu anhu yake gaya mana, faman balagal matluba falyas'a shakiran, wanda ya isa zuwa wurin zuwa, wanda ya isa ya sami abin da ake nema, to daga nan ne da kana tafiya ne. Qul siru fil ardi ko idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ina zikirillahi. Wannan duka lokacin da kake tafiya a maqamul islami ne, wancan da maqamul imani. Amma idan ka kai maqamul ihsani to fafirru ila Allah. An daina maganan fasiru
ko kun siru an daina maganan fas'au ana maganan fafirru ne man balagal matluba falyas'a shakiran sai ibadan ka gaba daya ya koma ibadan godiya kaman maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam afala akunu abdan shakuran ba zan kasance bawa mai yawan godiya ga Allah subhanahu wataala ba idan yayi min ni'ima wanda shine abinda ake nema daga duk mutumin da ya isa zuwa inda ake nema shine za a ga fasjud waqtari ka yi sujada ka ƙara kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya zama dai kullum masu ƙara himma kullum masu ƙara ƙoƙarin ibada cikin dukkan nau'o'in ibada kuma ibada nau'o'i ne da yawan mu muna zaton ibada mafi girma ita ce ibadar da muke yin ta tsakaninmu da Allah sallah azumi zikiri na'am za su iya zama ibada mafi girma amma ba su ne ibadan da suka fi kusantar da bawa da Allah ba ibadan da amfanin shi yake tafiya zuwa ga bayin Allah ibadan da amfaninsa yake tafiya zuwa ga bayin Allah shine ibadan da yafi kusantar da kai da Allah subhanahu wataala shi yasa hadisin Bukhari da Muslim ko wata mata an faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa dhukira lahu min salatiha wa siyamiha sai kuma aka ce gaira anna jiranaha la ya'manuna sharraha ga ta dai tana yawan sallah tana qiyamul laili ba ta barin dare duk dare tana cikin qiyamul laili yawan azumi sawamatun qawwamatun gaira annaha tu'zi jiranaha sai dai tana cutar da makwabtanta makwabta ɗan uwa mu kula anan hadisi makwabta yace ba musulmai ɗan uwanta ba makwabtanta saboda duk inda hadisi ya zo ya magana makwabci to ba ya ce makwabcinsa musulmi ba makwabci saboda haka da musulmi da kirista da pagan da mai bautan dutse da itace dukansu makwabta ne suna da wannan haƙƙin kuma dole ka kyautata masu shi yasa ɗazu Allah ya saka wa shugabanmu Sheikh Mu'az mai kaddamarwa da alkhairi lokacin da yake magana watan abin da na so ya ce da ya ce gidan ba na musulmi ba ne sai ya ce to nan ne kuma haƙƙi ya ma ƙara wajaba a kanka domin idan na musulmi ne to haƙƙin daidai ne wa ƙululin nasi husna amma idan ba na musulmi ba ne to wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu ne anan dole ai ƙari akan husna dole ai ƙari akan husna zuwa ahsanu saboda haka anan shi ya cancanci kyautatawa fiye da kyautatawa ne ita ta cancanci kyautatawa fiye da kyautatawa ne makwabcinka wanda ba musulmi ba yana da haƙƙin kyautatawa ƙari akan kyautatawanka ga makwabcinka musulmi saboda haka dole ne ka kyautata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace makwabtanta ba su hadisi yace makwabtanta ba su amincewa makircinta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yar wuta ce yar wuta ce to ƴan uwa kullum na karanta hadisin nan ina gaya mana ita fa an yi sa'a ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana faɗin hadisi sahabban shi na dawwanawa suna naƙalta yanzu da a ce manzan Allah za a yi maka kashafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan shaidan akan mutane nawa ne za su shiga matsala saboda Allah a ba mu ciki alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muna cikin hisn hasin alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suna kan uwa abin da nake so mu fahimta a nan wajen shine albishir na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi mana da dukkan girman nau'o'in albishir da yayi mana man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljannata wani waje ma kaga mutum bai taba aiki kowane iri na alkhairi ba a ce ya shiga aljanna duka wannan tare fa da rashin amincewa makrullahi sura karka amincewa makrullahi daga cikin alamar rashin amincewa makrullahi shine karka shantake ka aikata laifi kana sane amma dan akan kuskure zallat li ba'dhin minhumul aqdamu faltasmah lahum fa fika hamu za a iya samun zamewan kafa ba da san rai ba ran baya so walakin iktifa atharihi wa fi'alihi asirun ala al-a'da'i min ajli dha tubtu za a iya samu ba a ce mutum ma'asumi ba ne kafansa zai iya zamewa amma a tabbatar da kafan ya zame a koma zuwa ga Allah
a tuba zuwa ga Allah, a yawaita istighfari, a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, mai gargadi kuma sallallahu alaihi wasallama li tu'minu, saboda yanayin lokaci, wato Allah subhanahu wataala yace li tu'minu, mu kula. Allah subhanahu wataala saboda girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen Allah, saboda girman matsayin manzan Allah wajen Allah. Allah a nan yana gaya wa manzan Allah, ya Rasulallahi, na aiko ka wajen ku don ku yi imani. Ya Rasulallahi, na aiko ka wajen ku don ku yi imani, ba na aiko ka wajen mu'minai don su yi imani ba. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran li tu'minu ba li yu'minu ba, li tu'minu, don ku yi imani. Har yanzu da manzan Allah ake magana ko? Saboda inna arsalnaka litu'minu billahi wa rasulihi, dan ku yi imani da Allah da manzan Allah. Me wannan yake nufi? Dan a nuna mana girman yadda Allah subhanahu wataala yake daukan girman lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Watan sha'ani idan na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah gaya masa yake yi, ka kula da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yana nufin mu yi hankali cikin ladabinmu, cikin girmamawan mu ga janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukan mu dai mun san kissan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka ga kansu kaman kafansu ya dan zame, karamin zamewa, suka zaci cewa dalilin wannan zamewan kafan ma sun zama yan wuta, duk da babu zamewan kafa a ciki. Mun ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam masu girma, ba mu gushewa muna maimaita wannan saboda girman darasin da yake ciki. A ce kamar sayyidina Abubakar da Umar, Allah subhanahu wataala yana musu gargadi da lalacewan aikinsu, saboda sun magana, sun daga murya a hadaran manzan Allah. Kuma hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, hurmatuhu mayyitan ka hurmatihi hayyan sallallahu alaihi wa sallama. Kuma sannan ko a ina wa alamu anna fikum rasulullah, daga murya a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya musu, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum. Ayyukan ku su lalace. Sayyidina Abubakar da Umar, aikin irin na sayyidina Abubakar da Umar, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa shaida, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba, ya tabbatar mana da yarda a gare su saboda aikin laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajarati. Irin waɗannan su ne kuma Allah subhanahu wataala a wani waje saboda daga murya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune yake gaya musu, an tahbata a'malukum, ayyukan ku su lalace wa antum la tash'urun. Suraka yan uwa, mu tsaranta ladabin mu ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda Allah subhanahu wataala yake koyar da mu ladabi. Idan har Allah subhanahu wataala yana magana da sayyidina Abubakar da Umar a haka, idan Allah subhanahu wataala yana magana da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da dhalika zahir. Idan Allah subhanahu wataala yana magana da annabawa, yana kawo fasikanci ya aji a gefe ɗaya, ga annabta ya aji. Yana magana da ulul azmi minar rusuli da sauran annabawa ko, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika hum al-fasiqun. Allah subhanahu wataala ya kawo fasikanci ya aje a gefen manzanci da annabta. Idan Allah subhanahu wataala yana haka a lamarinsu, wahum manhu, Allah subhanahu wataala baya hada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kowa ne wannan bawa, kowane ne, kaga annabawa ne Allah yake maganan su, ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, amma sai da ya ware sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa a wani majalisi a Ghana sati biyu da suka wuce cewa Allah subhanahu wataala yana magana a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sani. Wato yana magana tsakanin bayi da manzan Allah. Wato abinda ake nufi yana mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kamar nan, inna arsalnaka, watan dai daga wajen Allah yake shi.
shi bai jingina bai jibanci lamarinku ba duk da anan an ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum wannan ma tashrifi ne aka yi maku amma a wani waje sai ka je Allah yana falan ma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya misla ma utiya Musa awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu wa qalu sihrani tazahara wa qalu inna bi kullin kafirun ko ashe kaga anan falan ma ja'ahumul haqqu min indina a can Allah subhanahu wataala ya ce daga ja'akum rasulun min anfusikum dan a girmama nafsin kuwatan a kalan irin wannan halittar naku wanda ya ishi girma da alfahari gare mu a ce Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri don a zahiri ne amma ba wani abu nashi irin namun didda a zahirin shaklin halitta irin sa ne amma a hakikan sa ba irin sa bane yana da idon da yake ganin ba wai azzarful makani ba hal azzarful zamani yana tsayinsa sallallahu alaihi wasallama da can ƙarshen farkon halitta da ƙarshen abin da Allah zai yi tashin kiyama bayan tashin kiyama duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake zaune yana ganin su ko wannan hadisai ne Bukhari da Muslim sun kawo su ba iyaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ya rika ce maka da khaltul jannata fasamitu khashfan alayka amami na shiga aljanna na ganka ko dakhaltul jannata fasamitu khashfal gumaysa ko uridat alayya aljannatu wan naru arda hadha alhayat aljanna nan da wuta ba a shiga ba ba a shiga ba ko an shiga yanzu amma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an shiga har ga ma wani ya gani a ciki da idonsa sallallahu alaihi wasallama hannunsa sallallahu alaihi wa sallama shine wannan hannun da Allah yake wa mara maita izra maita walakin Allah harama ba mahaukacin da zai ce haka hannunsa yake shi ko haka komai nasa sallallahu alaihi wa sallama to amma duk da haka dai Allah saboda ya halicce shi a cikin wannan alqama nau'ul insani na hilqa din Allah subhanahu wataala yake mana wannan amma in ba haka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daban ne shine abin da nake so in faɗi wanda zan cike da shi don girmamawa ga sauran malaman mu wanda suke zaune a ayan suratul ahzabi wa idh akhadna mithaqan nabiyyi wa idh akhadha Allahu mithaqa wa idh akhadna mithaqakum wa idh akhadna mithaqakum ميثاق النبي لما أتتكم من كتاب وحكمة أذى الله وأخذنا منكم منهم ميثاقا فرقان آية من النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم أمهاتهم والأرحام بعضهم أولى ببعض كتاب من النبيين والمهاجرين لا تفعلوا إلى أهلكم وكان ذلك في الكتاب مسطورا وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك كاجا الله يا أمبتيش أتكي ومنك كو ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم أما قال شيء الله يتمنى وأخذنا منهم با منكم با دتجا ومنك أتكي دم أنونا من منزل الله صلى الله عليه وسلم با للسابين jama'a da shi daban ne saura daban ne ko da ko Nuhu da Ibrahimu da Musa da Isa ibn Maryama ne waɗannan sauran Allah ya ƙara mana ta'alluki da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya azurta mu daga sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu shakka adna'ul faida sun cancanci yabo kwarai matuka domin suna cikin waɗanda suka aikata maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen su ya wuce wannan taron kuma ba kawai bane ya wuce taron da za a taru a yi murna a kwana ya kai zuwa ga maddin hannu zuwa ga bayin Allah ta hanyar sauran nau'o'in kyautatawa wanda kuma dama yana daga cikin manufofi din a taimaki zawarawa a aurar da su marasu aure a taimaki gajiyayyu a basu jari a taimaki marasu lafiya a taimake su da magani a taimaki masu neman karatu da scholarship na karatu wanda ina da labarin duka abubuwan da abna'ul faida suke a wannan janibin wanda ma'ana ne daga cikin ma'anonin maulidi masu girma wanda ya kamata a cigaba da raya su a cigaba da karfafan su domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana kawwara ma'anonin ibadun addinin musulunci misali zaka samu Islam a farko an tashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi da wannan ma'anan ya istikrari sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya promoting din al'umman musulmi daga wannan ma'anan na musulunci zuwa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi yanzu ba wai kawai an tashhadu Allah ilaha illallah wannan ai kowa ya samu yanzu to an ƙara ma'anan musulunci shine man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi ko
azumi da shine ka zauna tun farkon alfijir har fadawar rana ba ci ba sha ko kana kiyaye farji da ciki da sha da kowa ya sami wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya promoting din azumi zuwa hadisin sallallahu alaihi wa sallama man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu ma'ana dai maulidi ma ɗaya ne daga cikin waɗannan mahayar din wanda za mu ci gaba da tsawwara ma'anansu zuwa wannan hanyoyin na kyautatawa bayan Allah wanda mutanen abna'ul faida suke kai muke fatan mu ma mu zama daga cikin su a cikin wannan aiki Allah ya saka da alkhairi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. alaikum assalam.